wai kai bako yanzu ka tashi da kwana in ta gida tun kare bakwai in bar maka koko ka tashi ka kare in bar maka kudin kare shikenan na tai kana kwana to gajiya hanya ne to in gidan kai ka tuka motai wallahi tun da ganka da wanga shegen gashin da na so in kai ka yanzu kai wani aiki kai mushi wani aiki za kai mushi bayar raba mutai kawai ka turo mini yaro ko buga bai yawa balle wanki ina ga na samu kato wani zai rige mu aiki a shedan iska ina ka turo mini tun da na ganshi da wata sak irin ta gidan iska kai da ka hito da kauye ka alo hatsalle ka turo mu dan iska hatsalle yanzu ya ake ciki kenan mana ka turo mu dan iska hatsalle nace maka yaro inda yana kama jikin shi wanda bai yanzu ya tashi da kwana fa tun da yace bai cin gari na san dan banza ne tun da yace bai cin garin rogo gari mai asali hatsalle ka turo mu dan iska hatsalle wanda ko guga bai iya ba haka zan tashi ni zan ci da kato hatsalle ba a koshi ba ana ruwa tallaba kai ma kare hali ne ina zuwa barin tura ba dan ba ni bai aiki a'a dan Allah hatsala ka dauki abinka dan Allah ka rike danka dana kowa ne ka rike danka haba yace wai restaurant ka sai maki ne da restaurant wurin sai da abincin manya dan iska sai an jima Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yani? Da mako. Nala. Bube na nala. Allah. Toto, ana kiran. Wala ne. Gashi nan. Malam Isa, baka taya na addu'a an turo mu dan iskan bako ga yana. Da Allah. Wai bai shara bai cin gari bai wace buru. Wanga. Bai tashi sai kare daya. Baka bani kiran ka ba. Na gani ba a mai aiki. A nemo mai aiki? A ni kore shi zani. A ba kore shi zo zo misal abali. Ka kore shi ina magani. Dukkan shi ruwa. Wai bai cin gari. Yanzu ina mata wannan da ke nan baya yanzu ni mun je wajen ta mai sai da wannan kaya da popcorn nan aka kai shi can ya aiki wajen zo ga ubanka saboda ya kamata yi mana an samu muka aiki dan iska inda sai ka sa takalmi zaka zo ubanka ne za ka gaida shi ba matsayin ubanka yake Assalamu alaikum. daga tsaye za ka gaida shi daga baka gudu ka gaida shi ka gida buka ka gaida shi sai mu babu muna lafiya Assalamu alaikum. Kuna lafiya? yanzu saboda Allah Isa abin da ya dace daga tsaye tsakaninka da Allah da Annabi dan gidan gurguwan da aka so a bashi ba Allah gaskiya ni ba auren gurguwa ha. halitta Allah ba halitta Allah bace ba zalla ba halitta Allah bace ba Ni da budurwa ka kawo sadakin ka to dalawa gare ka da budurwa ta. ka sadaki Da budurwa ta ai. kawo kudi akai gidan su budurwa ka kawo ba ta taka kaho guda ce kai da ka samu man libir dan ubanka ba da sanda take aiki ba kaho guda ce ba ta aiki takin shibka ne take ka ganta ce ba karman gurguwa uban wani nake ba ta da sanda ba irin ta ba sanda gare ta gilishe ne take kai da ka samu man libir ka Allah Isa ka sa hannu cikin abun kaga dan banza ko wai ka san ya gare yarin tana yi fa tana yi ke da ka samu malibi kawace din gisa ne take fa wallahi zo ka dora mana shayi yanzu mu sha mu to dora mana shayi ma tunda an sa maka alheri kace baka so dora mana shayi dora yanzu kana shi kai malam bube eh